Sunana Fatima Zarau Ahmad kuma wannan ɗana ne Ismail Umar wanda yake da fama da ciwo na matsala na nau'in kwakwalwa wanda a turanci ake kira cerebral palsy. Shekarar shi 7 Ismail baya gani, baya magana, baya zama, baya tafiya. Kuma wannan larura ya samu ne sakamakon wata allura da aka yi min ba da amincewa ta ba lokacin ina naƙuda da zan haife shi. Oh, abin tausayi. Shin kuna da labarin cewa a matsayinku na 'yan ƙasa kuna da 'yancin da za ku tilasta wa likita ya muku bayanin duk abin da za a muku dalla-dalla da kuma duk wata matsala da ka iya tasowa sakamakon maganin da za a baku? Medical consent kenan, in ji likitoci. Mutane da dama ba su san cewa 'yancinsu ba ne a musu bayani yadda ya kamata a asibiti. Yau za mu ji labarin Fatima Zara da ɗanta Ismail kan abin da suka fuskanta da kuma irin 'yancin da kuke da shi idan kuka je asibiti daga bakin hukuma. Sunana Madina Ɗahiru mai shanu a cikin shirin mahangar zamani. Lafiya dole ne, ba wai zaɓi ne ba. Dole ne likitan da zai kula da shi ya gaya masa ya introducing ɗin kansa. Dole ne ya bi ka'idojin da aka shimfiɗa a tsarin likitanci. Dole ne in ya rubuta masa magani ya masa bayani, magani kaza za ka sha shi sau kaza ko magani kaza ana amfani da shi ta hanyar kaza. Dole ne ya gaya masa me ke iya faruwa wanda yake ba shi ne abin da ake bukata ba. Sannan dole ne ya gaya masa kuma meye hatsarin da ke ciki a maganin nan. Sai ya fito da allura wanda already an riga an haɗa komai a sirinji, kawai aljihunsa ya ɗauko sai min allura sai na yi bacci. To amma duk da na yi baccin, da yake kin san baccin ba wai nauyi zai yi yanda kawai ka tafi ba, duk pain ɗin labor ɗin still ina. To yana fitowa sai na ga yaron baya motsi, ban ji kuka ba, because normally kana haifan yaro ake san da ihun su zasu to shi wannan kwata-kwata ba motsi ba kuka ba. Babban muhimmin abu dai gaskiya duk abin da likita ya baka, musamman mu mata masu ciki, ya kamata ka san menene illan wannan maganin ko kuma menene aikinsa da zai maka.